Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan shiri na musamman afo barka da shan ruwa. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar wannan wata mai albarka Ramadan Karim. Ramadan wata ne na rahama, gafara da kubuta daga wuta. Lokacin shan ruwa lokaci ne na amsar addu'a. Kada mu manta da yin addu'a kafin mu sha ruwa. We are now happy to introduce you to the new app. Ramadan Kareem 2026 by UUE Digital Creations. Manhajar na ɗauke da lokutan sallah, Alƙur'ani mai girma, da kuma tasbihi na Tana tunatar da kai lokacin sahur da buɗa baki, tare da hadisai da nasihohi na yau da kullum. Domin Ramadan ɗinka ya zama cikin tsari, ilimi da ibada mai inganci. Ku sauke manhajar Ramadan Karim 2026 yau. Mun gode da kasancewa tare da mu a shirin Barka da shan ruwa. Ramadan Karim.